وسيبويه لا يعد الثلاثي بلا في أفعل وسقهما وأفعل التفريل من مثبت لم يبن للمفعول مصرف تم وسيبويه لا يعد الثلاثي بلا في أفعل. yace wasu buhuma filan da na ta'ajibi guda biyu da ma af'ala da kuma af'il zaka iya narko su ne daga fi'ili wanda yake ya cika wasu sharuɗa wa af'ala tafrili hakanan ma af'alu wanda yake zuwa don nuna tafrili shi ma za ka iya narko shi ne daga fi'ili wanda yake ya cika sharuɗan nan da za a ambata shi yasa sharuɗan kawo fi'ili na ta'ajjubi da sharuɗan kawo af'alu tafril duk ɗaya ne duk fi'ilin da yake ya dace a kawo fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi ya dace a kawo af'alu tafril daga gare shi duk fi'ilin da bai dace a kawo fi'ilin ta'ajjubi ba daga gare shi to bai dace ba a kawo af'alu tafrili daga gare shi to su sharuɗan nan su ne ambata a nan ya ce min musbatin na farko dai daga fi'ili wanda yake musbatin galibi fi'ilai na larabci ana iya amfani da su a matsayin musbatan ko manfiye to duk fi'ilin da yake ya iya zuwa musbati ko manfi ya cika sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan kawo fi'ilin ta'ajjubi ko af'alu tafrili amma a cikin larabci an samu 'yan su tsirarin fi'ilai wanda ba a ji larabawa sun yi amfani da su ba sai manfiyai ɗaya daga cikinsu shine yadda larabawa suke cewa ma'aja fulanun biddawai ma'aja mimi da alif ma wadda take ta nafayi da aja an baki da alif baki sai jim aja din nan amfani amma ba a taba jin larabawa sun yi amfani da fi'ilin nan musbati ba sai dai manfi sai tare da nafayi ma aja fulanun biddawai wani kamtin da yake baya amfanuwa da magani wato in yayi magani ma ba warkewa yake ba ko yayi magani ma ba warkewa yake ba to yanzu wannan ma aja fulanu aja din nan ba dama a yi fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi ba kuma dama a yi afadu tafrili daga gare shi saboda koyaushe ana jin sa ne a matsayin manfi fi'ilin duk da yake ya zo kamar haka yan tsirarin fi'ilai ne kwarai ba su da yawa kaɗan ne kwarai to amma dai ba su dace ba su cancanci a ce za a kawo afadu tafril daga gare su ba saboda wannan lam yubna lil maf'uli sharadi na biyu na fi'ilin da yake za a iya yin af'alu tafril daga gare shi ko fi'ilin ta'ajjubi shine ya zamo ba a gina shi ga maf'uli ba fi'ilin duk da yake ake ginawa ga maf'uli ba a yin fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi fi'ilan da ake ginawa ga maf'uli akwai wanda yake sun lizumci haka wayansu malaman ma suna lissafa su wajen guda 30 ko ina sharif bai zo ba mai rusadi ya kawo wakar ja a fil af'ali hazal bina'u la ziman kazuhi duhi uli aj'ala ita ya kawo dai wajen guda 20 kuma mai sharhin ya karo wasu ko da yake wasu malaman suna cewa wayannan ba dukkaninsu ba ne ake cewa suke zuwa haka akwai wanda sukan zo an gina su ga fa'ila misali kamar uniya galibi an fi jin ya zo mabni lil maf'uli to amma wa'yansu sun ce yana iya zuwa mabni lil fa'ili kaya cewa anaitu bi hajatika akan wannan nema iraki ya kawo baitinsa ko ya yake cewa a baitin a alfiyatul hadisi ba mu sai kai alfiyatul hadisi ne ko ta irage sai ta suyudi ko amma me ta irage ce babba ko kai ne ba ana bihi
fa nabi da ai shi ma suyudin ya aro wannan baitin ya kawo a tasa ko shi ma suyudi ya aro baitin gaba ɗayansa ya kawo a tasa alfiyar ta hadisi ko fa ana bihi wala tahur kaga da yace fa ana fili amri ne daga ko fa ani bihi fili amri ne daga ana ya ani fa ani bihi wala tahur bizanni ka kula da wannan to kaga kenan ya nuna shi uniya ba lalle ya lizinci bina'i lil maf'uli ba tunda in ya lizinci haka to dole in za a kawo amri sai dai a ce litu'una duk filin da yake ya lizinci bina'i lil maf'uli in za a kawo amri daga gare shi to hanyar da ake bi ita ce a kawo fi'ili murari'i a sa lamul amri sai ya zama ya nuna amri litu'una bi hajati misali ga waɗanda suka ce shi ba a cewa ana sai dai uniya sai su ce in za ka yi umarni sai ka ce litu'una bi hajati ka kula da bukatata ko litu'una bihi ka kula da shi litu'una bihi amma kaga ce fa na bihi ya nuna to amma akwai wasu fi'ilan da yake duk an gamu akan cewa ba sa zuwa sai mabniya lil maf'uli kamar su humma na cewa janta ya same shi ko zazzabi ko gummal hilalu ba a ji gamma ba gaba daya ya lizinci bina'i lil maf'uli gumma ko ugumiya alaihi ya suma ugumiya alaihi ba ji larabawa sun yi amfani da wannan mabniyan lil fa'ili ba haka akwai wasu wanda a ce sun zo dai ba mabniyan ga fa'ilin ba yake da rauni kamar su kida fi yadihi walamma su kida fi aidihim shi yasa kamar na mai mukama shewa hariri inda yake cewa fasa kadal fata fi yadihi wala zabihi kirar walidihi suke cewa yana daga guraren da yake a iya cewa akwai gyara a cikin mukama ko fasa kadal fata sai ya kawo shi mabniyan lil fa'ili abinda aka sani cewa sai dai zo mabni lil maf'uli sai dai masu kokarin kare haririn kamar sai ibnu barri akwai ibnu al-hashabi ibnu al-hashabi shine babban mai wahariri tawaye nan ya sassoke shi gurare da yawa a cikin mukama to akwai ibnu barri kuma wanda shi kuma galibi shi ibnu al-hashabi mutum ne wanda ya shuhura da suka shi yasa da yawa wasu ayyukan na malamai da suka gabata ya yi suka da yawa a kai malami ne kwarai a fannoni da yawa musamman na hau da lugga to amma kuma sai zama Allah ya jarrabe shi da yawan suka yana da yawan suka kwarai to sai akwai ibnu barri wanda sun hada zamani kaɗan amma ibn hashabi ya girme shi kwarai dukkanin su an yi su 500 da wani abu ne amma shi ibn bari ya kawo 600 ma to shi ibn bari ya kakkare shi hariri a wasu gurare da yawa ya kakkare shi a gurare da yawa ya ce wannan kamar su ɗin akwai waɗanda akwai 'yan kaɗan daga malamai da suka ruwaito cewa a iya cewa saka da fiye dihi shi ya sa bisa wannan ruwa ya tasu ya zamo hariri ba shi da masoka kenan illa iyaka a ce ya yi aiki da zancen agallu ya bar zancen akasaru kawai amma cewa an yi aiki da zancen agallu an bar zancen akasaru ba lalle a ce masoka bace to wannan kenan dai to duk fi'ilin da yake baya zuwa sai mabni lil maf'uli to ba a kawo fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi yanzu kamar gummal hilalu ba za ma ka kawo fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi kai tsaye ba dama ka kawo fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi kai tsaye wane ne zai haddace baitocin na murusadi ma bashir ai kana da murusadi ko na to sai ka haddace wannan waƙar ja a fil afali هذا البناء لازما كزهي دهيء لأجعل كذا نفست هند نفست المرأة شبادة تجيكو
sikit fi yadin jizim kaza nitija niyago summa menene wikin sai dai ka haddace din to wa musarrafi sharadi kuma ya zamo fi'ilin mai sarrafa ne fi'ilin duk da baya sarrafa ba a kawo a falu tafril daga gare shi ko fi'ilin ta'ajjubi fi'ilin duk da baya sarrafa ina misali kamar su laisa su asa laisa asa duk ba a kawo fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi tamma sharadi kuma ya zamo ma cikakke ne shi yasa kaga su laisa dalilai biyu ya hana a kawo fi'ilin ta'ajjubi daga gare su na farko ba sa sarrafa na biyu kuma ba cikakku ba ne fi'ilai ne na kisai shi yasa duk fi'ilan babin kana ba dama a kawo fi'ilin ta'ajjubi daga gare su wanda yake ina misalin wanda yake shi tammi ne amma ba sarrafa ina da ni'ima ni'ima da bisa filai ne tammai saboda suna rafa'antar fa'ilinsu ne kadai ba suna rafa'antar suna su nasabci labari ba shi yasa filai ne tammai amma ba sa sarrafa to na misalin filin da yake sarrafa amma ba ta mi ba ne kashe hudu ne kenan za mu iya cewa akwai fi'ilin da yake sarrafa gashi kuma tammi akwai kuma fi'ilin da yake baya sarrafa kuma ba tammi ba ne akwai fi'ilin da yake baya sarrafa amma tammi ne akwai fi'ilin da yake sarrafa amma kuma ba tammi ba ne kaga muna da kansu a hudu ke da ko shi dai kamar irin su rarraba su nasara duk fi'ilai ne tammai kuma masu sarrafa ko kamar ni'ima da bi'isa filai ne wanda suke tammai amma ba sa sarrafa to ina misalin filin kuma da yake sarrafa amma ba ta mi ba na mai sauki ne kamar kana fili ne da yake sarrafa ga ya kunu ga kun ga ka'inu ga kaunu da sauransu ne shi yasa yana sarrafa amma ba ta mi ba ne kamar laisa ko da asa su suka haɗa biyan ba sarrafar ba tamamin kuma naƙisai ne kuma gashi ba sa sarrafa ko musarrafan tamma to duk filin da yake naƙisi ba dama a yi filin ta'ajjubi daga gare shi ko a falu tafririn wasiba waihi malam siba waihi ya ce nan yana daga shafe kauli a magana ta larabci abu ne mai yawa yadda yake wato yadda yake zo a guri da yawa a ƙur'ani ko a ƙur'ani guri da yawa an shafe kauli ina misali gashinsa ne a saka kaulin a fili kalatin na abi ya duka liyar ziyarka ya fa alkohu ala in sabu bi kabisi ya wannan akwai kaulin a baya wato ya yake can ƙarshen suratul jasiya menene wayo mata goma wayo mata goma sa'atu adhilu shi ma na cikin suratul gafirin ko suratul yamin almumin shi ma an shafe kauli yuqalu lil malaikati adhilu ala fir'auna bisa kira a cewa adhilu amma bisa kira udhulu ala fir'auna ba shi ma to a iya cewa an shafe kaulin duk da haka amma a ƙarshen suratul jasiyati fa amma allazina amanu wa amilus salihati wa amma allazina kafaru afalam takuna ayati tulalin haka fa yuqalu lahum an shafe kauli afalam takuna ayati tulalin fastakbartum wa kuntum qauman mujrimina ne ko a can a cikin suratul ali imrana yawma tabyaru wujuhum wa taswaddu wujuhum amma allazina swadda wujuhum akafartum kaga fa yuqalu lahum akafartum nan yana daga shafe kauli ko yana suyudi ya fada wa hasu kaulin min hadisil bahari
wa hasfu qawli min hadisil bahari shafe kauli a larabci abu ne kamar kogi yana dewa kamar ruwan kogi ne to inda ka je kogi ba dai maganar neman ruwa ba ko sai dai wani abu to wasiba waihi malam siba waihi ya ce ya adu sulasi la ya adu sulasiya sharadi ya zamo bai ketare harafi uku ba fi'ilin da duk da yake za a yi fi'ilin ta'ajjubi daga gare shi ko a falu tafrid sai ya zama bai haura harafi uku ba in ya haura harafi uku ba dama kenan ba a yi misali daga iswadda ko daga azlama bala haka ne maganan nan ta sibawai fi af'ala sai dai an ce wanda yake ya zo bisa awan af'ala to a iya kamar masalan a kafaral makanu waje ya zamo fako to kuma an ji laraba suna cewa ma a kafara hazal makana mamakin yadda wajen nan yake fako ko yake ba kowa ya zamo ba kowa ma a kafara hazal makana to wannan baitocin kenan dai guda biyu ai wannan ai ba daga nabi isa bane akwai bi'isa ya munana akwai ba'isa na cewa halinsa ya yi muni bi'isa ya munana wanda galibi wannan akan ɗabi'a ne amma ba'isa shi fi'ili ne mai sarrafa wanda yana cikin filan da aka ce su suna zuwa da fuska biyu ko fa'ila ce amma mai fuska biyu ko ya yake faɗa tun farko wajani fihi to kafin wajani fihi fa min sun ma girto hirtan in ba istauli wa ya bi swahila kafin nan fa faramma min fa'ulal zam fil murari wabtaha mawri al kasari fil mabni min fa'ila wajhani fihi min sun ma girto hirtan in ba ista ba isa wannan shi wanda aka kawo ba isu to wannan wato fi'ili ne mai sarrafa shi to bi isa kuwa shi daban shi ma dai asali ba isa din ne amma shi fi'ili ne wanda yake ba mai sarrafa ba shi bi isa baya sarrafa galibi shi bi isa an fi amfani da shi kan wato muni na ɗabi'a ba isa ko muni na zahiri kamar ba'is ba'isa wa'adimul ba'isal fakira na suratul hajji ko haka ba'isa din nan ana nufin wato wanda halinsa yake gashi dangane da zahiri amma ta yi a ɓoye ya fi ma duk wanda yake wajen girma wajen Allah ko ta yi a gan shi ba'isu ne to amma kaga wanda a ce daga bi'isa ne a duk wanda za a ce bi'isa ya yi muni ne ha a wajen Allah kenan shine ma farkon muni to tambayar me kake malam yauwa shine aka sami cewa malam shehu jibrilu malamin su shehu usman dan fodo ya ce shi ya ta binciken hadisin nan amma har yau bai gano shi ba to shine almajirinsa shehu abdullahi dan fodo yake cewa ai ba daman ba haka suyudi yake nufi ba ai shine ya yi mummunan fahimta almajirin nasa ya gyara masa in ka duba talikin da ya rubuta shi shi abdullahi akan baharul muhit za ka ga ya yi bayanin haka shi kuma in ka duba minahul hamida sharhin farida da shi shehu jibril za ka ga ya kawo cewa ya ta bincike inda zai samu hadisin amma dai bai same shi ba to sai mu maimaita baitocin ko ƙabili faralin tamma gairi zintifa wa gairi zi wasfin yurahi ashala wa gairi salikin sabila fu'ila shi haka ya kawo ko wasu kuma sharuɗa nawa ya kawo shi
wasu kuma min zi salasin surifa qabili faralin tamma gairi zintifa wa gairi zi wasfin yurahi ashala wa gairi salikin sabila fu'ila. Ya kawo sharuɗa guda 7, illa iyaka shi magana ta nan diyayi ne akan fi'ili na ta'ajibi, amma a gaba kuma da ya kai babin af'alu tafrili sai ya ce ana narko shi ne daga fi'ilin da yake ya halatta a narko fi'ilin ta'ajibi. Ko ya ke faɗa a farkon babu, a farkon fasalin kai Muhammad Shiri ya faɗa a farkon fasalin suk min masujin minhu litta'ajibi ko af'ala littafrili wa aballaz ubi. suk min masujin minhu litta'ajibi af'ala littafrili wa aballaz ubi ko kaga kenan ya kawo wato ya sannan ya mai da magana can ba. Shi ko anan sharuɗa nawa ya fada, wasu kuma wa bala tafrili min musbatin lam yubna lil maf'uli musarrafin tamma wasiba wai hilaya da sulasiya. Ya kawo sharadi 5, guda 2 ne bai kawo ba. To shi mai wannan littafin ibnul wardi ya rubuta wa alfiya ita kanta sharhi, sannan kuma ya rubuta wa wannan littafin nasa sharhi. Shi sharhin da yawa wannan littafin nasa an ce an buga shi na zaton ko a saudiya ne ko jami'atul mil'ura ne da suka buga shi, amma dai sharhin da yawa alfiya ba na zaton samun ma a yanzu gaba daya. To amma da a ce za mu ga duka guda biyun watakila za mu iya gano hasken me yasa ya bar sharuɗan guda 2 da bai kawo ba. Wanne ne bai kawo ba? Wasu kuma min zi salasin surifa qabili faralin, kaga bai kawo magana qabili faralin ba, cewa filin da ake kawo filin ta'ajibi daga gare shi ko a falu tafrili sai wanda zai karbi fifiku, amma wanda ba a karɓar fifita to ba dama a kawo. Ina misali, wanne ne misalin fi'ilin da ba a karɓar fifita? Kana tana karɓar fifita kamar mata kamar faniya. Mutuwa duk mutuwa ce, ba wata mutuwa da take rabin mutuwa wata koyi a duk mutuwa inda a ainihin da ya cewa mutuwa to mutuwa ce. Ta yiwu ta dangane da wani abu a samu bambanci, kamar kyakkyawan hali wakacin mutuwar ko kyakkyawan baya ko wani abu, amma dai ita akanta mutuwar yadda kowa ya tafi haka kowa ma ya tafi. Yadda aka ɗauke ran annabawa haka aka ɗauke ran fir'aunoni, haka aka ɗauke ran kowa, yadda aka ɗauke ran talaka wanda ya fi kowa talauci, haka aka ɗauke ran mai kuɗi wanda ya fi kowa kuɗi ma. Kaga nan ya zamo me ba samu tafaruli ba, shi yasa ba a cewa ma a matahu ko ma a finahu, tunda to menene na ba wani fakulli shamiti na bina a fiƙo sai alkal a haruna ko kama laƙina ko fakulli shamiti na bina a fiƙo, wanda suke ganin dan mutuwa ta zo mana suke dariya, ai ya kamata su bar dariyar. Mutuwan nan da ita ma za ta zo musu ko su ma za ta zo musu, kaga ba maganar tafaruli a ciki. To shi bai kawo wannan anan ba, sai wanne wa gairi zi wasfin yurahi ashala. Ya kawo cewa kamar irin su bayira su sawida duk ba a kawo filin ta'ajibi daga gare shi a alfiya, amma shi a nan bai kawo wannan magana ba, bai kawo wannan magana ba wa'annan guda 5. To amma ba mu sani ba ko an bincika za a ƙara gano wani dalilan da yasa shi ya ga ya kamata ya takaita, ko dan sun yi zurfi ne ko dan akwai magana a kai. Waye zai binciko? lifaka da sharɗin ji'i bi a shadid au ashad wa babu takadimin wa takhirin yusad. lifaka da sharɗin ji'i bi a shadid au ashad wa babu takadimin wa takhirin yusad. sai mai gaba ɗin ko lifaka da sharɗin idan ya zama ana son a ta'ajjubi
sai ya zamo amma fi'ilin da ake son a ta'ajjubi daga gare shi ko koma gaba ɗaya zamo ai ba fi'ilin ba ne, tunda akan samu abin da yake ba fi'ili ba amma a ce ana son a ta'ajjubi daga gare shi. Akan sami abin da yake suna ne tsantsa amma a ce ana son a ta'ajjubi daga gare shi. Yanzu misali kamar narratu ko bahajatu, kyau ko ƙayatarwa, ana so a ta'ajjubi daga gare shi, ya za a yi kenan? Ko kuma a fi'ilin ne ya zamo bai cika sharuɗan nan da aka ambata ba, to ya za a yi ta'ajjubi daga gare shi? Sai aka ce ji'ibi a shidid, a sannan sai ka zo da a shidid ka ce a shidid bi bahajati fulani ko a shidid bi mauti fulani, a shidid bi mauti fulani. An faɗa cewa masalan abin da yake ba karɓar tafaruli ba a yin ta'ajjubi daga gare shi, to amma za ka yi ta'ajjubi daga mutuwar wani, ta shidid bi mauti fulani, ko kuma wato wanda yake an gino shi ga maf'ul, shi ma sai ka kawo dai a shidid aw bi ashad, ko kuma ka ce ma ashadda bahajata fulani, ma ashadda istiqamata fulani. Istiqamatu daga istiqama ne, istaqama wanda fi'ili ne wanda ba sulasi ba, kaga ba a yin ta'ajjubi kenan daga gare shi ko, inda an ce sai wanda yake sulasi wasu guhuma min zai salasin. To amma za ka yi ta'ajjubi daga istiqama sai ka kawo masalan ashadda, ka ce ma ashadda istiqamata fulani, wa babu takadimin wa takhirin yusad. A nan wajen wato babin ta'ajjubi, maganar a gabatar da wata kalma ko a jinkirta wata daga inda take babu shi. A tsarin larabci akan samu takadimi da tahiri kwarai, har wannan ma yakan zamo min zawahiril balagati ko mazahiril balagati, wajen da ake nuna balaga cewa wannan kalmar da muhimmancinta ko da yake ba nan ne wajenta ba, amma bara a gabatar da ita saboda muhimmancinta a tsari, sai a gabatar da ita. Ko wadda hakkinta ne ta zo a farko amma a ce to bara a kai ta ƙarshe, saboda ko ba komai zuciya za ta begen ta santa kafin ta santa. In an kawo ta tun farko ta sani an disashe begen kenan, amma an batta sai ƙarshe begen nan yana nan kenan har a kai ga ƙarshen. To amma a babin ta'ajjubi haka ba ta afkuwa, kowace kalma dole ta zo inda take, ma dinnan inda take dinnan haka za ta zo, af'ala din inda yake nan zai zo. Sunan da aka yi ta'ajjubin daga gare shi dole zo a ƙarshe, ba ka ce zaidan ma a hasana ba ko ma zaidan a hasana, duk ba ka faɗa ba, dole ma a hasana zaida. Ma dinnan dole ta zo a farko, a hasana ta zo inda take a tsakiya bayan ma, shi kuma zaidan ya zo a ƙarshe. Dole ne a kula da wannan tsarin. Ko ba ka ce bi amrin a hasin ko bi amrin a karim ba, sai dai a karim bi amrin ko a hasin bi amrin. Dole a hasin din ya fara gabata kafin shi wato ma'amulin nasa, wato fa'ilin nasa, kamar bi amrin din ko. Shi yasa nan yana daga guraren da yake daman shi ka'ida ma a larabci fi'ili da fa'ili dole fi'ili ya gabata ko, wa ba da fi'ilin fa'ilu fa in zahar fa hawa wa illa faramiru nistatar, yanda mai alfiya yake fada ko yadda ibn malik yake fada alfiya. To wannan da yake nan an fada mana cewa in abin da za a yi ta'ajjubi daga gare shi bai cika sharuɗan da ake bukata ba, to za a kawo a shidid ne ko a shadda. Kuma magana cewa takadimi ko tahiri a nan aka ce ba za ta shigo ba,
ba a karɓar takadimi ko tahiri a nan, dole kowace kalma ta zo daidai mahallinta, ba za a jinkirta ta ba, ba za a gaggauta ta ba, dole ta zo a inda take. A wannan baitin kenan ya sanar da mu wa'annan matsalolin guda biyu. To a wannan aishi fariha ana iya yi kai tsaye daga gare shi, ma a faraha fulan ko a farihi bi fulani. Fariha shi a yakanka ana iya yin farin ciki, ai ya cika sharuɗan. Fariha fili ne mai tasarrufi kuma tami, kuma sunan fa'ilinsa ba a farahu ake cewa ba, farihun ake fada. inna allaha la yuhibbul farihina. Kuma gashi ana samun tafawuti a farin ciki. Gashi kuma fi'ili ne mabni lil fa'ili, gashi kuma musbati ne. Shi yasa kuma gashi sulasi, shi yasa ya cika dukkan sharuɗa. Ka yi cewa ma afraha fulani ko ashidid bi faraihi, wato afrihi bi fulani, afrihi bi fulani, ka ya kawo ta'ajjubin daga gare shi kai tsaye, ya cika duk sharuɗan da ake bukata. To sai mu maimaita baitun ko babin ni'ima da bi'isa da habbaza. Ni'ima wa bi'isa sa'a habbaza fa'ul ka kaburat tarfa'u fa'ilan tahul alfihi aw yurafu littali li'al aw murmaran tamizuhu anhu badal. Ni'ima wa bisa sa'a habbaza fa'ul ka kaburat tarfa'u fa'ilan tahul alfihi aw yurafu littali li'al aw murmaran tamizuhu anhu badal. Ni'ima wa bisa sa'a habbaza fa'ul ka kaburat tarfa'u fa'ilan tahul alfihi aw yurafu littali li'al aw murmaran tamizuhu anhu badal. Sai mi gaba da ni'ima wa bi'isa da bi'isa kishiyarta. Ni'ima ana zuwa da ita ne don yabo, shi yasa ana kiran irin waɗannan af'alul madahi wa zammi. Bisa ana zuwa da ita ne don zargi, ana kiran irin wannan af'alul madahi wa zammi, shi yasa suna daga cikin sigogin insha'i wanda yake ba ɗalabi ba. Nima da bisa da sauran 'yan uwansu duk insha'i ne, amma wanda shike ba ɗalabi ba. Nima wa bisa sa'a, hakanan sa'a ita ma dai tana zuwa ne don zammi, zarge. Habbaza, hakanan habbaza wadda ita tana zuwa ne don madahu, yabo. In ana nufin zargi da ita sai a ce la habbaza, yadda mai alfiya yake fada wa misal ni'ima habbazal fa'iluza wa in turid zamman faqul la habbaza. Ana cewa habbaza in ana nufin yabo, la habbaza in ana nufin zargi, wanda duk wannan sun taru a baitin mai cewa ala habbaza ahalul mala gaira annahu iza zukirat mayyun fala habbaza hiya. ala habbaza ahalul mala gaira annahu iza zukirat mayyun fala habbaza hiya. Ya amfani da habbaza da farko wanda yake nuna yabo ko ya ce habbaza ahalul mala, gashi wato zaɗin shi ne fa'ili. A habbaza za shi ne fa'ili, shi yasa ibarar ta mai littafin nan akwai dan wani raurawa, don shi ya kawo habbaza a ciki yake nuna cewa tarfa'u fa'ilan tahul alfihi, sai a ɗauka habbaza ɗin gaba ɗayansa fi'ili ne, shi ko abinda yake akwai habba ɗin kawai shi ne fi'ili, zaɗin shi ne fa'ilinsa. Shi yasa wanda yake so ya takaito shine ibnu malik ya fi shi fito da maganar daidai da ya ce wa mislu ni'ima habbazal fa'iluza wa in turid zamman fa kulla habbaza.
وأولز المحسوس أيا كان لا تعدل بذا فهو يراهي المثل. yace zaɗin koyaushe haka ake amfani da shi. Asali za sai aga ishara ce ga mufradi muzakkari, to amma a nan a babin habbaɗin nan zaɗin za ka kawo ko da kana mace, ko da kana magana da mace ne. Shi yasa inda za ka ce habbaza zaidun haka za ka ce habbaza hindun, yanda za ka ce habbaza zaidun haka nan za ka ce habbaza zaidani, haka nan ma kuma za ka ce habbazal hindani, haka za ka ce habbazal zaiduna habbazal hindatu. Zaɗin nan ba a sauya shi daga wannan tsarin, ya yi kama da karin magana ne. Karin magana in ya zo yadda ya zo ake tafiya da shi, ba a sauya shi, kama a saifa rayyatin labana. Ko da ga namiji kake faɗan magana cewa za ka yi a saifa rayyatin labana, asali an faɗa ga mace ne guda ɗaya. Amma ya zama za ka yi amfani da karin magana ka faɗa wa namiji guda ɗaya, a saifa rayyatin labanan za ka ce. In za ka faɗa wa maza biyu, a saifa rayyatin labana za ka ce. In za ka faɗa maza da yawa sai farayyatin labana za ka ce, kamar kana magana da ta mace ne. To shi wannan zaɗin haka yake koyaushe. Bayan an kawo zaɗin sai a kawo mahasusu bil madhi ko mahasusu bil zammi in la habbaza ne. Misali ala habbaza ahlul mala shine mahasusu bil madahi. A can kuma da yace fala habbaza hiya shine masu su bizammi a ƙarshen baitin da yace fala habbaza hiya din yin shine masu su bizammi. Fa'ul hakanan awan fa'ula daga duk wani fi'ili ma ka iya kawo awan fa'ula daga gare shi don ka nuna yabo ko isa matuƙa. Kamar faƙohar rajulu, kai wannan mutum ya kai duk inda ake bukata wajen sanin fikihu. Faquha ko aluma, a maimakon ka ce alima wanda yake nuna zarai ya sani, sai ka ce aluman rajulu, kawai wannan mutum ne magana ilimi ce ya kai duk inda ake magana. Ko saruwar rajulu, wannan mutum ya kai inda ake nema da a shugabanci. Ko kabura, sai ne ka misali ya ce ka kaburat, kamar kaburat kalimatan ta haruju bina fahim. Kai wannan magana da take fitowa daga bakin kafiran nan masu cewa Allah yana da ɗa, ai ta yi girma a wajen mu ne. Duk inda ake neman mummunan magana ta kai, duk inda ake neman magana wadda take mummuna, to maganar nan ta mutanen nan ta kai. In ya kulu na illa ka zuba, kai gaba ɗaya dai maganar nan ta su ai ƙarya ce lalle. To tarfa'u fa'ilan, su wannan fi'ilai da aka ambata suna rafa'antar fa'ili, sharaɗin fa'ilinsu ta hul alfihi, ya zama an sa masa alkamar ni'imar rajulu zaidu, ko bi'isatil mar'atu hindun, ko na ƙur'ani ni'imal abdu innahu awwab, ni'imal abdu innahu awwab. Au yurafu littali li'al, ko kuma fi'ilan nan ya zamo an rafa shi ga mai al, sunan da yake da alkamar wala ni'ima darul muttaqin. Daru shine fa'ilin ni'ima, gashi an rafa shi ga al muttaqina, suna wanda yake da al. Au murmara, ta yi kuma sarafanci lamiri, wato suna wanda yake murmari, wanda yake a ɓoye shi bai bayyana ba. Nan da aka ce murmarar ramiri ba wai ana nufin ramiri wanda muka sani ba, ana nufin suna wanda yake a ɓoye shi. Tamizuhu anhu badal, da tamizinsa zai zamo musaya daga gare shi, kamar bisa lizzalimina badala, ana nufin bi'isal badalu. Fa'ilin bisa din shafaffe ne shine albadalu, wanda aka kawo tamizinsa shine badalan, sai zamo ya tsaya a makwafinsa. Wannan badalan din ya tsaya, tamizi ne ya tsaya a makwafin fa'ilin bisa shine albadalu. To wannan kenan, wato an faɗa mana yadda
nima da bisa dinnan ake amfani da su fa'ilin su dai in ban da ita hafaza wadda ya sa ta anan su sauran ko ni'iman ko bisan ko sa'a ko kuma duk wani abu da aka kawo awon fa'ula don a nuna mubalaga duk filin da aka mai da shi awon fa'ula don a nuna isa matuƙa a cikin sifantuwa da shi ko abin da fili yake shirarwa a kai to fa'ilin su dole ya zamo ɗaya daga cikin uku ko dai ya zamo